أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntuɓe mu daga karfe 11 na safe da rabi zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su tuntuɓe mu a lokutan da muka bayar na kira, ko kuma su tura mana saƙo ta SMS ko kuma ta WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Muna muku fatan alkhairi. A wannan wani haɗi ne shi ma na musamman wanda za mu iya kiran shi da wato kai kaɗai gayya. Kai kaɗai gayya haɗi ne na maza wanda zai taimaka musu matuƙa gaya wajen gyara gida. Abin da ya sa mukan dage ko kuma mu yi bincike akan abin da ya shafi maza shine, ya zama wajibi a matsayinka na mai gida ka tsare gidanka, domin tsare wannan gida shi zai ƙara maka martaba da mutunci a cikin gidanka. Idan ya zamanto ba ka da kataɓus a cikin gidanka, to duk dukiyarka, duk iliminka sai ka ga ana maka wani kallon hadarin kaji. To ya zama wajibi ka tsaya kai sabis, kai garan bawul, ka gyara gidanka ta yadda za ka riƙa ba da saƙo kuma a riƙa karɓar saƙo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Akwai abin da muke kiran shi wato ɓaure, tin, icen ɓaure. Sassaƙen ɓauren za a samu, sassaƙen ɓaure za a sassaƙo a busar da shi ya bushe, sai ka daka shi ɗan uwa ya zama gari, ka samu guri ka aje. Abin da ake buƙata ka samu kenan. Sassaƙen ɓaure wato ɓawon ɓaure kenan. Idan ka sassaƙo shi sai ka busar da shi ya bushe, sai a daka a tankaɗe ya zama gari. Ɗan uwa, ka riƙa ɗibar ƙaramin cokali ana dafa maka shi da kanumfari da masoro da citta, kamar yadda ake dafa shayi in za a sha. Ƙaramin cokali a zuba kanumfari, a zuba masoro, a zuba citta, a dafa maka wannan garin wato ɓaure, a tace shi ka sha shi kamar yadda ake shan shayi. Za ka yi mamaki cikin yardar Allah. Wannan shi ne haɗin da aka zaƙulo muku. Na maza ne zalla, zai gyara gida, zai tafiyar da gidanka. Za ka ba da saƙo kuma za a karɓi saƙo Insha'Allahu. Muna fatan za a gwada.